Al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya, assalamu alaikum. Muna farin cikin sanar da ku za mu dawo ɗaukar karatun Kusugu, Hausa Kusugu a kafafen sadarwarmu na Facebook da Instagram da TikTok da kuma YouTube. Za mu sanar da sunayen tashoshin wanda in Allah yarda da wannan dama za mu yi amfani da ita don mu sanar da ku. Za mu fara karatu daki-daki a kafofin sadarwa, kuma muna roƙonku da ku ci gaba da bibiyar mu domin koyon wannan ilimi na kusugu, na rubutun kusugu. Kamar da kuka sani mun sha faɗa a baya, harshen Hausa bai da nashi rubutu, sai na aro yake amfani da shi, shine na Burtaniya. Wannan rubutu an samar da shi ne ba don kowa ba sai don ci gaban harshen Hausa. Da fatan za a bibiye mu kuma za a samu damar koyo da koyarwa cikin kwanciyar hankali. Na gode, naku Sadar Musa. Na gode, bisalam.